TV don kikkiawar rayuwa mai albarka. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وسلم. وبعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلقم مدى ساكي سادوا أولنا لوكسي من البركة باين صلى الله عليه وسلم أتكي وانا وطا من البركة وطا رمضان أولنا مسلا شي من البركة na modibo wanda aka fi sani da suna Kandahar wannan birni na Katsina. Yan uwa gugu da ƙari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yau juma'a ta farko a ramadanin wannan shekara ta 1436, wanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya mana baiwa yes halartar da mu a cikin wannan wuni mai albarka na juma'a farko a cikin wannan ramadana, da ran mu da lafiyar mu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ga rabasar da ke cikin wannan rana da kuma wannan wata, Allah ka azurta mu da ita. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai waɗanda suke azumi irin na zababbu. ‘Yan uwa, kafin in ce wani abu, ina son tunatar da mu yau ita wannan juma'ar biyu ne ga watan ramadana ta wannan shekara ta 1436 kenan, wadda ta yi daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2015 miladiyar Annabi Isa alayhi salam, idan tarihin ya inganta. Barkamu da abin da saduwa, kuma bugu da ƙari in Allah ya soya da har yau muna nan dai akan aya ta 29. Jiya mun gama aya ta 28 ko Allahumma za mu tashi aya ta 29 in Allah ya soya da. Amma kafin nan, ina son yi amfani da wannan dama in amsa kira na ma'aikatanmu da suke kula da harkokin hana shaye-shayen ƙwayoyi da wiwi da saidawa. ‘Yan uwa, duk wanda yake zaune a wannan wuri, muna kyautata tsammani ya mallaki hankalin shi, kuma yana sanar da cewa duk wani abin da za ka sha ya sanya ka maye ya raba ka da hankalinka haramun ne, yana cutar da mutum. Sannan a zahiri ne muna ganin waɗanda suna da ransu da lafiyarsu da mutuncinsu da komai sun shiga shaye-shayen nan sun haukace, wasu ma sun halaka ta dalilin waɗannan shaye-shaye. ‘Yan uwa, waɗanda suke shaye-shaye suna kashe kansu da kansu. Allah Maɗaukaki ya hana, ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, wannan haramun ne. Sannan waɗanda ke sayarwa da waɗansu ƙwayoyi suna sha, suna kashe al’umma. Wannan akwai ƙasashe da dama wanda hukuncinsu in an kama su da irin wanda laifi kisa ne. To, ni abinda nake so in ƙara a nan daga cikin kiran da suka yi shi ne, ina so in ƙara da cewa mu ji tsoron Allah. Shi wannan aikin su kaɗai ba za su iya yi ba, amma duk unguwanninmu da garuruwanmu mun san masu yi. An san suwane da suwane su ne ke sai da ƙwayoyi, ma'ana suke kashe ‘ya’yanmu, suke haukata ‘ya’yanmu. Barinsu a cikin wannan ainihin abin nan hali haramun ne.
sannan da yawa waɗanda suke jami'an tsaro sun san waɗanda ke yin wannan abin kuma da yawa sun maida masu saida wannan wurin da za su je su amshi kuɗi shigana su ba su ci gaba da halakar da jama'a to gaskiya duk wanda ke yin wannan abin ya zama haramun yake aikata kuma ya zama wata gaba wadda take so ta rubar da al'umma su halaka da haka wajibi ne wanda ya san wannan ya ainihin yi kokari ya kai rahoto wanda ya gani ya ke kai rahoto ya taimaka wajen a ci gaba da yin barna don haka mu ji tsoron Allah baki ɗaya mu taimaka mu tabbatar da wannan annoba ta fita daga cikin garuruwanmu da garuruwan sauran musulmai abin bakin ciki shine yanzu shaye-shayen kwaya ya wuce wai maza matasa har da yan mata da kuma matan aure wannan bala'in ba dan kankani bane to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin duk waɗanda suke ainihin abin nan gudanar da waɗannan miyagun sana'o'i idan Allah ka nufi su shiryu Allah ka sa su bari su shiryu idan baka yi nufin shiryu su ba Allah kai mana maganin su ban ji kun ce amin ba amin ko akwai ƴan kwaya anan ba masu janta Allah ba na ji wasu shi shiru kai ko akwai masu shan kwaya anan akwai masu shaidawa saidawa ga ji Allah ramma babu to Allah ya sauke ba sai ta gero ko to Allah shi kyauta to Allah ramma bismillah na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim نعم ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور بسم الله الرحمن الرحيم ‘yan uwa musulmi jiya mun kwana a kan hukunci na zikiri a ranakun ƙarshe na aikin hajji tare da hukunce-hukuncen hadaya ta hajji tamattu'i ko ƙirani ko kuma hadaya ta nafila waɗannan da ayyuka ne waɗanda ba nan ake yinsu ba ayyuka ne wanda can ake yinsu miƙati inda ake gudanar da ayyukan hajji da umra da jifa da dawafi da sa'ayi da sauransu amma ba na tabbatar da kowa yana son ya je ko wata rana shekara ta kai goma na dawo daga aikin hajji wani malami an ɗariƙa ya zo yi mini barka da zuwa
ka hadu da shi muka gaisa lafiya lafiya lau lafiya kala sai nace ban ka ma tsara ba sai an dauko littafin aikin haji sai na bashi ya duba ya karanta ya addu'a ya ce Allah Allah ka san tafi aikin hajin nan wannan shekara sai Allah ya kai shi haji ya ce bai mantawa bai manta don kyauta ba sai ku gyara mana abin nan speaker ba aji a gyara last speaker Malam Khalid yayi bacci Awo fara go. Ina Malam Khalid yake yazo da sauri da Allah ya hakuri. Tun bare ne muke ta bayani akan aikin haji. Kuma na mun fade muku ko dan da muke ta bayani. Sannan jiya ma wata ba mu gama aikin ba. Domin aya ta 29 sai zamu tashi inda gaban ta ba Allah ramma ya ka kwana akan fakulu min ha wa ati mal ba'is al mustaqim thumma liyaqdu safahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil bayt al atiq to Allah subhanahu wa ta'ala da yake ku zikirin Allah a cikin rani ku wadanda suke sanannu mun yi bayani akan wannan sai yace kuma wannan zikiri a yi su akan abinda muka azurta ku na dabbobin ni'ima hada ya kenan da layya da sauran su sannan sai muka ce Allah ya ce fakulu min hawa atimul ba'is al faqir shi naman ya za a yi da shi duka mun yi bayani to wannan duka tasha tasha ce ta aikin haji an dawo an tsaya a bashi abul haram an taho an zo bina inda an yi jifa daga jifa an yi yanka daga yanka sai ne sai sauran ayyukan haji da Allah subhanahu wa ta'ala ya hada su ya dunkula ya ambata da suna a cikin wannan Allah ya ce summa liyaqdu tafathahum tafath Allah ya ce sannan su kare ma'ana su kare aikin su na haji ma'ana su karasa tafathahum annakiya datti dauda da sauran ayyukan haji duka su ake fassara da wannan kalma ta tafath daga nan ɗan uwa musulmi muka duba cikin addu'ul bayan yana cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma yaqdu tafathahum ya ce wattafathu huwa izhabu sha'fi wad-darani wal-wasakh mutlaqan ka tajiyar da wannan haramun da yayi dauka dama in azo kafin azo na wuri ya damu mutum mutum ya damu a ce ya cire wannan harami ya aje in ka cire shi ka aje tafas da tun da ke jikinka na farko kai dama kai ya mamaɗe kura da zafi da hayaki da gumi da menene a aske sun mali ya kabu ta fasahu su gusar da ƙazantarsu haka kuma tufafin su ma dama ƙazanta ta abinnan nasu wasu daga nan inda aka yi jifa a nan suke yin aske su cire wannan abin su jefar ya bane su da ba shi ya ne haramun fa kuma da kuɗi da yawa ake sayan shi mai tsada da za ka je da tebur watakila sai ka cika su da wannan in ka zo ka wanke ba to ba wai naira dubu kaza ba miliyan kaza ne za ka samu a tebur haka kuma idan muka duba a cikin wannan littafi da addu'ul bayan yace wa qala ali ibn abi talha ali ibn abbas
yana so ya fassara mana kalman nan yaqbu tafahum Abdullah ibn Abbas yace huwa wad'ul ihram shine ka cire haramin ka ka jefar kai wanka ka gama da shi ka aje haka kuma wa halqar ras aske gashi wa labsu thiyab da sanya tufafi wa qassil adfar da yanke kumba al adfar farata kumba ke lego da makamantansu wannan shine abin da Allah madaukaki ke nufi da cewa sun mal yaqbu tafathum ikrima da tashi ba da gudunmuwar shi shi ma da tasarar da ya samu daga Abdullah ibn Abbas yace ba ma sai an yi dogon bayani ba yace abin da Allah ke nufi nan ay sun mal yaqbu tafathum ay manasikahum ma'ana sauran ayyukan manasikul hajj ayyukan hajj sannan su ainihin abin nan karasa ayyukan hajjinsu da suka rage don haka anan abin da ake nufi da tafas daga lokacin da ka zo kai jiba duk sauran ayyuka da suka rage ayyukan nan akwai yanka akwai ainihin abin mun yi bayani a kan shi tamattu'i yayi sannan akwai sa'ayi tsakanin safa da marwa sannan akwai jifa dan haka Allah subhanahu wa ta'ala alayhi umanni ne yake badawa kada ayi sakaci kada ku ce kun gama ku tafi abinku daga yin jifa a lallai sauran ayyukan ku da suka rage irin su yanka da ainihin abin nan jifa da sauran su dawafi da makamantansu to lallai ku tabbatar da kun gama su ba ma dai abin sani shine da mutum ya yi jifa ya yi aski to sai ya ji tamkar an sauke mashi wani dutse da yake kan shi ya danne shi an ajiye gefe guda sauran sai ya ji shi saka yau duk sauran abubuwan da sauki a wajen yinsu daga wannan fa Allah ya ce kuma walyufu nuzurahum kuma lallai su ainihin cika alƙawarinsu da suka yi nadarun ana cewa bakance wato kai alƙawari ka cika shi Abdullahi ibn Abbas da ainihin abin sauran maluma masana tafsiri sun ainihin ce abin da Allah yake nufi a nan haka yanzu kamar ƙarin bayani ne walyufu nuzurahum ai lallai su cika alƙawarinsu ai hadiyahum hadayansu banda hadaya wama nadaru al-insanu min shay'in yakunu fi al-hajj da duk wani abu wanda mutum ya yi alƙawari cewa zai yi shi a lokacin aikin haji yana raka shekara tun qur'ani ne ina so su soke izifi 60 kafin in dawo abin a makka yana yi waka ce ina so in ba da sadakar shanu guda 100 yana yi waka ce ina so in ainihin abin nan taimaki talakawa guda kaza to idan kuka yi wannan alƙawari a nan Allah yana ba da umarni lallai alhazai su cika alƙawulansu Ali ibn Abi Talha ya ce Abdullah ibn Abbas ya ce nahar wato ainihin abin nan yanka ma nadara min amrul budan abin da ya yi alƙawari ne daga al'amura waɗanda suke da dabbobi mai raƙuma da sauransu na hadaya ko kuma na ainihin alƙawari ba kan ce da mutum ya yi ba na hadayar ba ne ba na tamattu iba ba ikirari ba mutum ya yi alƙawari to ya cika Ali ibn Abi Talha a ibn Abi Najih yace daga mujahid yace wal yufu nuzurahum ay nazar al hajj wal hadd wa ma nazar al insanu min shay'in yakunu fi al hajj ma'ana ayyukan da suka rage na hajji dai dan haka ikrima yace ai gaba ɗaya abin da ake nufi ku cika hajjin ku saboda wani yana zuwa ya jifa ya zama akwai ragowar ayyuka da zai yi na hajji sun kai kamar guda 6 amma kuma gashi ya yi jifa da ya aski sauran abubuwa duk sun halitta gare shi amma banda jima'i ba zai tara da mata ba amma duk yana iya zuwa ya sa turare ya sa kayan shi ya yi abin nan da yake so kamar da wafi da sa'ayi
duka mutum yana iya zuwa yadda kayan shi da gida da kayan aski ka cire wannan kayan ka sa kayan ka na gida sauran da ba kai hadari ba amma ka cire harami ya halatta sannan kana iya bari kayan jiba kayan aski kai zaman ka amina kai ko da zaka zo lokan ma ka zo lokan kai abin da kake so ba kai dawafi ba ba kai sai ba ka koma mina ka zauna sai an gama zaman mina ka dawo idan cinkoso ya ragu ka je kai sa'ayin ka na haji ba da ainihin abin nan dawafin ka da haji da sa'ayin ka ya haji ne kuma ba wani ban kwana ba za kai an yi sauki akan wannan kuma mutanen da suke kamar da shekaru haka ko da rauni irin na jiki ko rashin lafiya ko kuma mata ya kamata su rika yin hakuri cewa an dawo daga arfa an dawo daga muzdalifa an zo an yi jifa sannan a ce mutum ya wuce ya je ya sa ayi a wannan ranar akwai bala'i cinkoson da ke akwai ba ɗan ƙanƙani ba ne lorari ba zai iya ba mata tamkar in ka ce za ka sake su je su yi sankar ka tura su halaka ne tsofaffi haka Allah kuma ya ce wala tuqu bi aydikum ila tahluka sannan shi dawafi da sa'ayi ba ka sawa mai je maka wato hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala kana iya sa ka biya mutum ya je ya maka ora ko ba ka da iko kana da hali amma rashin lafiya ko wani dalili ka biya wani ya je ya maka aikin haji amma ba shi alata ka je kana cikin aikin haji ka sai alarama je ka yi dawafi ko zai kai min sa'ayi amma kana iya wakilta alarama ya je ya maka jifa kana iya ina fata an fahimta menene ainihin addinin shari'a haka Allah ya ce haka manzon Allah ya koyar shikenan Allah ya sa mu dace dan haka wannan kalma ta ainihin abinan wannan jumla wal yufu nuzurahum tana nufin ainihin alhaji ya je ya kammala sauran ayyukansa na hajji baki daya fa kullu ma dakhala alhajj fa alayhi min al'amal fihi الطواف بالبيت وبين الصفا والمروة وعرفة ومزدلفة ورمي الجمال وغير ذلك مالم يتي ابن ابي حاتم كان وان الكلمة وليوفوا نذورهم كوي انا نفهم مناسكنا اي كان حج باكي دا كما يبدا الله يتي واتم الحجة والعمرة والحج والعمرة لله فإن حسرتم فما استيسر من الحج كما عند الله يسير وأتم الحج كتشك حجي والعمرة دا أمرك كن لوكا كتشك سودان الله أنا بايا ألتا كفارة كتشي بارين باري كي نادا وان لوكسي وتجي كرين كفارة تيكو كري كتشكا umarni ne a cika hajji da umra sannan duk wasu abubuwa na mustahabbai da sunnoni da menene in ba abin da ya fi karfin ka ba to ka tabbatar da kayi su in ya fi karfin ka ba ka iya saboda rashin lafiya ko wata larura la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah bai kallafa wa rai ta yi wani abu face abin da ainihin take da ikon iya to idan mutum ya yi bakance ya yi alkawali ya ce in na je aikin hajji in Allah ya so ya yarda zan yi kaza ko zan yi sadaka da dukiyata ko kuma sai na yanka shanu kaza ko raƙuma kaza ko sauransu to ya zama lazimi a kai shi Imam Malik a cikin Muwatta yana cewa man nazara an yuti Allah falyuti'ahu duk wanda ya ci alshiwashi ya yi alƙawarin zai yi wani aiki na ɗa'a to lallai ya bi wannan aikin ya yi wannan aikin na ɗa'a kada ya yarda ya ce ba zai yi amma na sako ba wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi wanda ya alƙawari ya ba kance cewa sai na yi kaza in akai kaza to kada yayi sabon kada yayi ya bari saboda ne saboda sabo ne zai yi Allah madaukaki ba san ai aikin sabo ya hana to sai kai ka zo ka ce in Allah ya so in nayi aure sai na gayyato wani dawa wani mawaki ne yanzu na turawa nan masu zagin Allah wanda yake tashi ya sunan shi ne kai an samu ci gaba gaskiya
ga matasa da amma duk bazan so ne shi ba wanda ya ga da sun yi batali da ɗan iska kenan amma ba kila da ɗan wasan so sai aka tabbata yanzu ne ka ji amsa an dai samu ci gaba kace in na samu wannan aure na alƙawari sai na yi gagarumin party an yi kaɗe-kaɗe an yi yanayi an shi kenan sai Allah baka iko sai kai auren to ba ka ce a ni ba na yi alƙawari na ce sai na yi party kaza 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 a ka bari kada ka yi kada ka aikata ka yi abin da shari'a ta ce ka yi kada ka yi samu kayi alƙawarin ka ce sai ka yi gaza kaza to kada ka yi kai ka fara kawai bisa ƙaunin wasu daga cikin malamai wasu ka ce ba wani abin da za ka yi kawai mata samu lada da kariya za ka yi sako sai ka ƙi sako sai Allah ya rubuta maka lada guda saboda rahamar Ubangiji Allah ya sa mu dace misali sai mutum ya alƙawari ya ce in Allah ya so bana idan Allah ya azurta ni na tafi aikin hajji to in na dawo gida daga Najeriya sai na tafi Masar a ƙasa ko sai na tafi Sham Syria a ƙasa ko sai na tafi Palestine birnin Qudus a ƙasa to Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wannan alƙawarin ba a cika shi ina fata an fahimta amma in ka ce in Allah ya so in Allah ya azurta ni masjidin gida da yadda Allah subhanahu wa ta'ala sai na ba da naira miliyan guda sadaka ko kyauta sai Allah ya abuta ka to ana binka bashi sai ka biya don ba saban Allah bane alheri ne kai alƙawari za ka yi ina fata an fahimta Allah ya sa mu gane Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce waliyufu nuzurahum sannan sai ya ce waliyattawafu bil baitil atiq lalle kuma su yi dawafi su kewaya shine kewaya wannan daki al atiq ko ka ce wannan daddaddan dakin nan ko kuma ka ce al baitil atiq wannan yancaccen dakin nan wanda Allah ya hana kowane mai dagawa mutakabbiri jabbari yana ji karfin wato yana da sojoji yana da mai yaje ya ci garin ya ce ya kama wannan daki ko ya rushe daki Allah ya tsare wannan daki to da haka yantaccen daki tsare daga Allah subhanahu wataala bil baitil atiq lallai alhazai su yi dawafi ko masu umra su yi dawafi ga wannan daki wani dawafi ake nufi a nan ka jero aikin nan an zo an yi abinan yanka an yi abinan azkar to wannan dawafin da ake nufi dawafin ziyara wannan dawafin ziyara shine ake cewa dawafin rukuni rukunin hajji kun san rukunin hajji guda nawa ne guda hudu ne akwai ihrami shine yin niyya ba wai allahumma inni nawaitul hajja wa ahramtu biha a'a ka kudirce a zuciyarka zaka shiga aikin hajji ka sanya tufafi na harama in mace ce ta sanya kayan ta kowane iri amma dai ya zama yawatacce ya zama ya ainihin abin da yake ko ina da ko ina ya zama ba mai kawa ba idan namiji ne ana so ya sa fararen kaya kuma gyauto da ainihin yadi ba wando ba dukunkakken riga ba hula da sauran ire-irensu wannan shi ne ihrami idan kai ihrami rukuni na biyu mene ne rukuni na biyu daga cikin rukunin hajji shine sai dawafin hajji rukuni na uku wanne ne arafa tsayawar arafa wanne ne rukuni na hudu a tuna mini wanne ne rukuni na hudu as-sa'yu bayna safa wal marwa wannan ne kuma ko su ne rukunin umra din da daya wanne ne dan wani ne ɗan da shi tsayuwa arfa umra ba a tsayuwa arfa wani ya biya kudi an tafi da shi abinda ya ga an yi dawafi an yi an ce a zo a yi aske ce to ai shi ba su gama ba ba zai arfa ba ba zai arfa ba ya ce a aka ce ai shi an ce
in dai mutum yazo a cikin ashhurul alhaji watannin haji ai Ramadan ba yana ciki agaje ina bawon Allah ai umra ne zaka yi umra kuma babu tsayawa arfa sai dai kawai kana so akai ka filin arfa ka je kai kallo ka bude ido ka gane ga wurin nan mai girma wurin nan mai albarka wurin nan mai daraja wurin nan da ake tattaruwa inda babu ƴaƴan adam daban-daban a lokaci guda da suke tattaruwa abin kamar shi a duniya babu sai shi ka je ka gani ba wai ka je kai ibada ba a'a kai ka je yawon bude ido amma da kullun umra mun kai sa'ayi ka zo kai dawafi ka yi sa'ayi shikenan ka gama umra abin da rage shi ya kai aski ka cika umra ina fata an fahimta to anan shi dawafi yana da cikin rukunan umra yana daga cikin rukunan haji anan da Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq yana nufin su yi dawafi dawafi na ziyara ma'ana dawaful ifada wanda dawafin nan da mun san cewa akwai wasu mutane waɗanda suke zaune suna biyan lasin ana abana sai da musu wata irin abaya ko duka wasu gere wadda wasu nasu mai asu nasu ne mutawafai su nasu mutawafi ka zo ka biya shi kuɗi ya wuce gaba yana Allahumma Allahumma shi yana roƙon duniya kai kana roƙon lahira kana neman kana neman aure shi yana roƙa maka abin kai kuɗi yana addu'a can daban kai ba ma ka iya bin addu'a ta shi da ko za ka je ka yi dawafin ka in za ka yi koyar da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da la ilaha illallah la ilaha illallah ta je ka kewa ɗakin nan ka fara da rukunul hajjir al aswad ka kewa ya sau ɗaya sau biyu sau uku kana ta la ilaha illallah har bakwai dawafin ya yi ko bai ba wannan kuwa da ya tafi sai ya ta kawanta fatiha alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin dawafin ka yi wannan kuma sai ne yana ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar dawafin yayi amma an fi so a harhada a hada da zikiri da istighfari da tasbihi da addu'o'i da karatun alqur'ani da sauran sai mun ba sai ne akwai abinda ka iya wanda ya sauƙaƙa gare ka addu'a kuwa addu'a da ake a lokacin dawafi inda yare ce da ka iya ka yi inda yaren ka goro ka iya ka je ka yi fillanci ka iya da shi za ka yi addu'a ka yi kana dawafi kana roƙon Allah da fillancinka ba dole sai da larabci ba illa kawai tsakanin rukunul hajarul aswad wannan rukunul yamani ko tsakanin rukunul yamani da rukunul hajarul aswad wannan iyakar an fi so mutum ya koyi da manzon Allah duk lokacin da ya zo wannan wurin da ya zo rukunul yamani zai fara rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin baka iya ba sai ka iya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar kai duk lokacin da ka zo wannan gosoro na biyu na uku wannan addu'ar ita aka fi so ka karanta kuma cikin addu'o'i ita ce shugabar addu'o'i sannan addu'a ce wadda duk ta kunshi neman kyakkyawan da kake nema a wurin Allah ta kunshi neman tsari daga mummunan da kake nema na duniya dai ko na lahira mummunan tsari daga dukiyar haram mummunan tsari daga ainihin abin da shaidanin mummunan tsari daga barayi mummunan tsari daga yan fashi mummunan tsari daga rabbana atina fid dunya hasana sarauta kake so kyakkyawa karatu kake so ilimi kake so kyakkyawa aljanna kake so duk abubuwa wadanda suke kyawawa shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina azabar na Allah ka tsare mu daga azabar wuta wannan ita ce shugabar addu'o'i yara har kananan yara da mata duk sun iya amana ganin ta kamar ba wani abu ba to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi fifita ta ya fi daukanta da muhimmanci a wurin dawafi a wurin sa'ayi a wurin tsayuwa arfa da sauransu ina fata an fahimta Allah ya sa mu gane dawafin illa kai kare ka kiyaye daga ina ake farawa ba daga ko ina ake farawa ba sai ka je wannan kusurwar ta hajarul aswad
ada idan duk tana duba kasa zaka ga alwayi yanzu a shafi layin saboda mutane suna bata lokaci suna tsayawa suna abin nan amma ka duba daga gehen damar gatan da ita Ka'aba ana sa ta a bangaren hagu ne zaka ga tsayuwa inji baka tsine koriyar fitila a daga jiki ainihin Masjidil Haram to wannan koriyar fitilar ina can ne ka shiga har cikin gini din akwai daidai center inda ake fara dawafi akwai koriyar fitila to daga nan ne zaka fuskanci inda dutsen yake sai kai ainihin niyya ka ci gaba da dawafinka an gano ko ka kewaya sau daya idan zo ka dawo daidai wurin daya kenan idan zaka kewaya ka dawo daidai wurin biyu kenan idan zaka kewaya sai ka yi sau bakwai da ka yi sau bakwai kawai shike ka gama dawafinka sai kuma ka samu wuri a ko'ina amma an fi son dai a koma bayan muqami Ibrahim in babu ture-ture da sauransu a je nan wurin a yi sallah raka'a biyu matsayin ita wannan sallah raka'a biyu a dawafi tamkar matsayin sallama ne a cikin sallah idan ka ne kai daya biyu ka gama bakwai kai tafiyar ka baka yi wannan nafilar ba kamar kana sallah ka zo ƙarshe ka gama baka ce assalamu alaikum ba kama hanya ka tafi abinka ina fata an fahimta wani shi ne dawafi to dawafi akwai ainihin shahararru guda hudu na ɗaya dawafin hajji shine na rukuni na hajji na biyu dawafin umra na uku akwai dawafin qudum in ka shigo makka ba ainihin abinan umra kake nufi ba ainihin abinan umra kake zo kai da hajji da wani daban ba hajji za ka yi kawai to in ka zo ba za ka yi fara yin dawafin hajji ba sai ka yi dawafin qudum shi wannan ba na rukunin hajji ba ne dawafin qudum za ka yi shi ne na uku sai dawafin wada dawafin bankwana saboda annabin rahama ya ce lallai ƙarshen ainihin abin nan naku da Masjidil Haram ya kasance da me dawafi saboda haka in dai ba akwai larura ba ba a son ka fita ba tare da kayi dawafin wada ba kamar ka bar ainihin abin nan wajibi amma in akwai larura kamar mata da suke cikin ayari ayarin su zai tafi ba wani wanda za su abin nan ko ma sai mace tana cikin haila ayarin su zai tafi ba kuma waɗanda za su tafi da ita saboda haka kawai sai ta tafi an yafe mata dawafin wada ba sai ta ba da wani abu ba ko kuma mutum bai da lafiya yana kwance ayarin su zai tafi kuma in aka tafi aka bar shi nan yana yiwa ya shiga wani hali to shi kenan zai bi ayari a tarayya ce kawai a tafi wannan dawafin wada ba sai ya yi ainihin abin nan ba amma in ya maka ya ce to bari shi ya biya kuɗi a je a ɗauke shi a yi mishi dawafin wada shi kenan babu wani abu amma ke bayar Allah da ke cikin halin al'ada ko kuma a'a haihuwa kika yi jini bai ɗauke ba lokacin tafiya yi to shi kenan ba sai kin yi ba Allah ya sa mu gane وليطوفوا بالبيت العتيق البيت العتيق ميسا الله يأمبزيش البيت العتيق لأن الله أعتقه فبدا الله ينتشي من الجبابرة كوي ودنسو ودن دسك واتو سن أينهن دوكا كما إرن أبن دبوش يي الدنيا كما إرن أبن دا كلينسن يي بوش نيسي كودي ka kasance tare da mu ko kuma me yace ne ko kasance da ta'adda saboda haka dole sai ka goyi bayan su bush in ba haka ba kai dan ta'adda ne ka ga wannan ya kai matuƙa ya kai dagawa kamar ya tattara ya ce ana rabbukum al'ala to Allah ya hana kowane wanda yake ya kai ya kawo wajen mulki a duniya ya je ya samu nasara ya kama wannan daki mai alfarma ballantana ma ya ce zai zo sashi ba wanda ya isa Abraha ya yi kokarin ya kwatanta Abraha shi sai da ya sa aka gina mishi coci gabgarima ya ce saboda alhazai da suke tafiya maka su daina tafiya su rika zuwa wannan cocin suna neman albarka suna dawafi suna ainihin yin addu'a su tafi bai samu nasara ba aka samu wani balarabe ya yi shiri musamman daga makka
يتفي يشيغ هر أين انكسر يشيغ هر شوتي يتفي يتعطى تد الهجسة سبب أنا لي كيشن كأبا شين يتعوه ياكي أولا لوكتي يتنوكي لير أولا لوكتي كو تنكا تو أولا لوكتي جيوا يني شين الله بعد لابارن شأتكين أين هي القرآن مجرمة وانداكي كده دسمنا أبرها ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل شنو هو يميز يروش كعبة الله سبحانه وتعالى يا أركو واتو جرى جنسما من تلوك سيناياكي وأرسل عليهم طيرا أبابيل ولمن جرى واتو من سنسا يوني دروس دكوما سكا ديبو سكوي سكوي دا أكاقونا سيدا وتبتحنا وسكا ربو ما بمي suka zo suka taje ba akan rindinar Abraha sai da suka yi kace-kace da su masu tasiri suna masu tarihi suna cewa mutum ɗaya ne ya koma yana fara ba da labari ga abin da ya faru ga abin da ya faru yana gama da daga kace tasa da su ta ainihin abin da gama da su shine wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faj'alhum ka'asfin ma'kul kamar ajefa bom ya kace-kace da wuri ya mai da wuri tamkar tittika ainihin abin na gine-gine ko na murhu amin menene me turke irin turken dabbobi din nan suka ci kara da ciyawa to kamar haka aka mai da su da ainihin abin nan su da ababan hawan su da ko menene Allah ya saukake to dan haka Allah da kanshi ya kirai wannan suna ai kirai wannan daki da suna Baitul Atiq babu wani wanda ya isa don cewa shi shugaba ne mai power a duniya mai sojoji da menene da ya isa ya je ya ce ya wannan gari ya koma karkashin shi ya ce ya kulle wannan daki ko ya rushe wannan daki dan haka Allah madaukaki ke kira shi Al-Baitul Atiq wasu daga cikin malaman suka ce Allah madaukaki ya ambace shi Al-Baitul Atiq saboda shi ne tsohon daddan ainihin gini da ake bautar Allah a cikin shi farkon abin da ya bayyana daga cikin ruwa a doron kasa shine farkon wato wannan ainihin gawayen da Allah madaukaki ya tabbatar da ginin Ka'aba a wurin shine farkon gini Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi barakatul mukarrama Allah subhanahu wa ta'ala yace inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalle farkon dakin da aka sanya wa mutane a doron kasa lillazi bi bakkata wannan dakin nan ne na Ka'aba da yake bakka wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan Allah yace man dakhalahu kana amina wanda ya shiga wannan hurumi ya zama amintacce ko da da ana neman shi za a kashe ko menene sai zo sai shiga ciki to zo zaka sai in ya fita ba a yaki ina fata an gane saboda haka Allah ya ambace shi Baitul Atiq shine tsoho ma'ana da daddan dakin mai albarka mai girma mai daraja akwai fasara uku da ake yin wannan kalma ta al-atiq na daya wanda Allah ya kare shi yantaccen daki wanda Allah ya tsare shi daga ainihin wato abin nan ta'addancin masu ta'addanci a doron kasa na biyu al-atiq mai girma mai daraja mai karanci yawanci abu in yana da martaba yana da tsada yana da abin aka ce wannan shay'un atiq ma'ana mai tsada ne mai muhimmanci ne mai daraja ne na uku shine kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya bayyana cewa shine daddade kamar yadda muka karanta aya yanzu inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi bakkata hudan menene
إيه هدى مباركا وهدى للعالمين. نعم الله سبحانه وتعالى يتي وليطوه بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله. نعم ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان الله سبحانه وتعالى يسي ذلك أي هذا الذي أمرنا من الطاعات وانا أبن دمك يؤمن لدينا دقاء أيوكان داعا وزنباد أيكين حجي دكو أبن دمك بينا مع الثواب الجزيل لا داني يوعى دلاء بيوى وان دي أيكين داعا wajen aikin haji din nan haka yake kamar yadda Allah madaukaki ya bayyana sai Allah ya ce wa man yu'azzim sha'irallah ko hurumatillah wanda duk ya girmama alfarmomi na Allah subhanahu wa ta'ala abubuwa waɗanda ya sanya musu doka ya maida su masu alfarma masu daraja wato kamar ainihin wato ainihin abin nan wani shinge na Allah subhanahu wataala da yace ga yadda za a yi hana ketare wannan abin mana wa man yajtani bi ma'asihi wanda ya nisanci sabawa wa Allah subhanahu wataala wa maharima ya nisanci aiwatar da abubuwan da ya haramta to wannan yayi aiki wanda shike mai kyau a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wa man yu'azzim hurmatillah wanda duk ya girmama waɗannan dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare abinda Allah ya umarni ya tsare ya aikata abubuwan da Allah madaukaki ya umarni ya aikata ya tsare iyakokin Allah kenan ko bai yadda ya afka ba bai halatta abinda Allah ya haramta ba ko haramta abinda Allah madaukaki ya ainihin halatta to wanda diye wannan yayi aikin da shike shine alheri a gare shi fa huwa khairul lahu to wannan yin haka shine alheri a gare shi inda rabbi a wurin Allah subhanahu wataala ma'anar wannan fa huwa khairul lahu inda rabbi ay fa lahu ala zalika khairun katir yana da ayyuka alheri masu yawa wa thawabun jazil da lada mai yawa ta dalilin girmama waɗannan dokoki na Allah girmama waɗannan ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala tsayawar da ya yake ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala wa kama ala fi'li ta'ati sawabun jazil kamar yadda in ka aikata ayyuka na biyayya na da'a ga Allah irin su aikin haji din su azumi da su akwai lada mai yawa wa ajrun kabir da lada mai girma وكذلك على ترك المحرمات هكا كل ان كبر ابوبن da aka haramta barin aiwatar da barin aikata abubuwan da Allah ya haramta ba kawai ita ba shi kenan haka a akwai alkhairun kathir akwai khairun kathir alkhairun mayyawa wa thawabun jazil da lada wanda bai da iyaka Allah muna roƙonka ka azurta mu da aiwata abubuwan da kake so da girmama dokokin addinin ka da ne santar abubuwan da ka hana Allah subhanahu wa ta'ala yace wa man yu'azzim hurumatillah wanda duk ainihin ya girmama dokokin Allah wa huwa khairul lahu inda rabbi wa shine mafi alheri a wurin sha'urin ubangiji zai samu kyakkyawan sakamako wannan aiki ne na haji ko na umra ko sabon ainihin barin abubuwan da Allah ya haramta barin su yana sa ka samu lada a wurin Allah kamar yadda aikata abubuwan da ya umarni suke sa ka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daga nan sai Allah madaukake ce mai Allah rama wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla alaykum wa uhillat lakum al-an'am kuma an halatta muku dabbobi na gida dabbobi
na gida waɗanda ake ci raƙuma shanu awaki tumakai da sauransu illa ma yutla alaikum face abinda aka karanta muku aka ce wannan abin haramun ne a cikin alqur'ani mai girma nan sai aka dubu aka ce illa ma yutla alaikum sai abinda aka karanta muku me aka tilawo shi gare ku lam yubayyin huna hadha Allah bai bayyana wannan abin da aka karanta musu wanda aka istisna'in shi ba a cikin wannan ainihin abin nan aya sai dai idan muka duba kamar cikin ainihin suratul an'am Allah ma zaka ga inda Allah ke cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ba'in yab'amu إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس فإنه رجس أو فسق فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به هكا يجيبو الله سبحانه وتعالى أتكلم من آية سورة الأنعام آية دليل بأربعين دجال Allah ya ce da Annabi Muhammad kul kace la ajidu fima uhiya ilayya muharrama ni cikin abin da aka yi mini ainihin wahayi ban san ban samu wani abu wanda shike haramtacce an haramta ala ta'imin da mai ci a ce ya haramta ya ci ba ya ta'amuhu illa an yakuna maita wannan dabbobi na ni'ima a ce Allah ya haramta kamar yadda suke cewa sa'iba bai halatta a ci bahira bai halatta a ci wannan gari ne la ajidu fima uhiya ilayya cikin abin da aka yi mini wahayi ni ban samu wani abu da cikin muharram ne ala ta'imin haramtacce ne akan mai ci ya ta'amu ya ci shi ba illa an yakuna maita sai dai in mushi shi ba mushi akwai wanda aka yi mishi sauki ya ci kuma mutura ghayra bagin wal a'adin fa ya isma alai aw daman masfuha ko kuma jini wannan dabbobin amma da ya ayyanka ya kwarara kamar irin jinin nan da mahauta ke saida za ga an maida shi hanta ana saida shi jini ne an yanka shanu ne ko raƙuma jinin ya kwarara ya zama tamkar hanta sai ƴaƴansu da matansu su rika ɗauka a soya a je ana saida daman masfuha ne bai kamata a saida shi ana cutar bayan Allah an mahara kanzirin ko kuma nama wanda suke na alade wasu wurin sukan kira shi da suna alade wasu wurin suna kiran shi da suna alhanzir wasu wurin suna kiran shi da suna gadi wasu wurin kuma suna kiran shi da wasu suna daban naman dawa eh akwai masu yawa naman dawa da an ce naman dawa an san ana nufin shi ne alade akwai na gida akwai na daji dukkan su haram shi ne abu ma khinzir fa inna hu rijsun kazanta ne turawa suka ce a ba haka bane ai ba nama mai daɗi mai kyau mai tsafta kamar na alade amma daga baya sai da kansu suka fito suna ta bincike suna cewa ai naman alade yana da kwayoyin cuta yana da kaza kamar yadda suka yi ta musanta cewa in ai yanka dabba ai jinin ya abin an daɗi ɗanɗanon nama ya abin da sauransu amma daga baya suka gano cewa a wannan binciken nasu kuskure ne Allah ya sauƙaƙe ya ce au fiskan ko kuma fasikanci ne ko kuma nama wanda suke na fasikanci ma'ana an ambaci sunan wani Allah a wajen yanka shi ko kuma an yanka shi saboda wani idi na ainihin saban Allah subhanahu wataala wani idi na kafirai ko kuma wani idi wanda bai dace da shari'ar musulunci ba a je a danne a yanka wannan tawaye ne an yi wa Allah tawaye domin abin da ake nufi da fusuk shine khurujun ani ta'a fita daga ta'a shine tawaye wanda uhilla li ghairi llahi bi akai ambaci sunan wani Allah a wajen ainihin abin nan yanka shi ina fata an fahimta
Allah ya sauƙaƙe. To ɗan uwa, anan Allah subhanahu wata'ala yana bayyana waɗannan nau'o'in ainihin abinci waɗanda suke daga ainihin dabbobi irin na ni'ima. Halaliya ne matuƙar an yanka su bisa ga shari'a. Amma in ko su in aka zo yankan su da gangan aka ƙi bin shari'a ko aka ambaci sunan Allah a wajen yanka su ko aka yanka su saboda kirsimetin kiristoci ko kirsimetin yahudawa ko kirsimetin musulmi akwai kirsimetin musulmi ko waɗanda suke da awon su musulmi amma 'yan bid'a saboda da yawa waɗanda yankan da suke a lokacin maulidi ba su yi a lokacin ƙaramar sallah ko kuma ainihin abin nan babbar sallah. Allah ya sauke. Malam sai amma ma qalahu jama'atun min ahli tafsir akwai wasu daga cikin maluma masu yawa daga ainihin malaman tafsiri sun faɗi cewa annal ayati allati bayyanatil ijmala wannan aya da ta bayyana ainihin cewa sefa illa ma yutla alaikum to wai ayat da ta yi bayani akan wannan akasin wadda muka ambata can baya jama'atu min ahli tafsir da yawa ba mutum ɗaya ba babi ba sun bayyana cewa wannan aya wadda ainihin muka karanta ita ce ta yi bayani daki-daki dalla-dalla ga waccan aya wadda ainihin aka dunkule cewa illa ma yutla alaikum da yaddar Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah maɗaukaki ya kai mu gobe za mu yi bayani akan wannan ainihin abin nan fahimtar tasu da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin abin nan sa mun dace ya kuma amsa mana ayyukanmu da muke na ibada abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada waɗanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. So don haka alarma in Allah so ya yadda gobe za ka tashi akan me za ka tashi zalik wa man yu'azzim hurmatillahi insha Allah. TV don kyakkyawar rayuwa mai albarka.